Wannan haɗi kun iya gani wanda zamu shi ne haɗi ne na maganin sanyi. Sanyi da yake magance kankancewar gaba wanda kuma zai kai ga hana namiji kawowa da kuma karancin mani wanda hakan yake jawo damuwa da kuma auren mu'amala na maza. Kamar da kake gani tafarnuwa ce aka samu aka bare ta. Idan ka samu tafarnuwan nan ka bare ta. Wanda yake gani ka fidda kwallon ciki. Yawwa, kowa dai ya san tafarnuwa amfanin ta ga sanyi da yake damun musamman bangaren zamantakewa ke wargaza al'amura. Zaka samu tafarnuwa ka yi yanka sai ka take ta. And then as you can see muna dakewa dan markade ta a nike ta ta fidda ruwan jikinta ya dan maiƙo-maiƙon jikinta sinadarin da yanda zai fito ka samu damar yin amfani da shi. Kamar da kuke gani wannan ta yi laushi kenan ta kirɓu. And then you can use your blender and blend it if you wish ko kuma grinding stone da duk wani abu da you can even sa shi a cikin leda kanin ledan ka nindika shi dan yi laushi yanda dai you can use whatever you have. It's either blending stone, grinding stone, ko blender, ko dan turmi abun nikawa da kake gani. And then wannan yogurt ne. Zaka samu fresh yogurt wato nono. Sai ka ibi tafarnuwan nan da ka nika a ciki. Sai ka zuba ta a cikin wannan nono naka da ka tana da fresh. Kamar yadda kuke gani. Yawwa. Kowa da ya san nono. Sannan ka samu zuma. Fresh zuma kamar cokali uku kamar yadda kuke gani zuma ce mai kyau mai inganci. Yawwa, cokali uku anan sai ka hada ka gaure shi da tafarnuwa da zuma da nono fresh ka gaure shi. Abinda za ka yi da shi shine ba shamfawa ake ba ba wanka ake da shi ba. Sha ake yi ka sha ya bi jiki ka samu komai a wadace. Maza su tsaya famfo ya kawo kogi ya cika dam da ruwa.